Presdo, na san waye raba gardama. To dakata, idan ka gane waye raba gardama, wanne irin hukunci za ka mai? Babu wanda ba zan iya hukunta ba. Ke Sumayya, kin ji abin fa da yake faɗa? Ba Aliyu. Babu ruwanki. Ah, Presdo ya zaka ce babu ruwanta? Me ya zafi haka? Dole in gane koma wani munafiki ne wannan. To shikenan naji Presdo, amma ka fara barin Sumayya ta tafi gida tukuna. Babu wanda ya isa. Babu wanda ya isa. To kamar ya kenan? Ya fita daga cikin ofisin nan face kun gaya mun waye ya kawo wannan sakon. Kana so in gaya ma waye raba gardama? Waye? Naji ka ce kowa zaka iya hukunta. To har da kai kanka? Har da ni kaina. To raba gardaman nan dai ba kowa bane. Ni ne raba gardama. ƙarya yake yi, munafiki ne kuma makareci ne. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV. Mun gode.